imani ce na zo, kauna da kyansa a neman laka bani da zima. Ya mai gida na ka kira na a fara ta ka hali, imani kyayi dan a nema aminta mai gida. Ya dan amina ya shugabana, ka san ina cikin ka imani ce na zo. Ya dan ganima aminta na ya mai gida. Ya dan ganima magawacin Allah ya Rasulallah ya shugabana, ina ka kira yancin